Ga wata muhimmiyar sanarwa. Kamar yadda a kowane bidiyo muka muku matashiya da cewa ga mai so ya turo wato vocal ɗinsa a cikin wannan channel namu domin mu ɗaura masa domin ɗaruruwan al'umma da dubunnan al'umma su gani kuma saƙon shi ya kai ma inda yake so wannan saƙo ya kai, yana iya turo mana wato vocal ta wannan number da muka ɗaura muku a saman wannan bidiyo. Sannan wannan vocal ɗin da zai turo ya kasance daga minti 10 zuwa minti 8 ko sama da haka. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci. Sannan idan an tashi turo vocal ɗin ya zama an yi a wuri wanda yake mai shiru, wanda babu hayaniya domin saƙonka ya isa cikin yanda kake so cikin natsuwa. Sannan za mu tantance wato wannan vocal kafin mu tura. Ga mai so ya turo wannan vocal nashi yana iya turowa ta wannan number da yake saman wannan bidiyo domin shi ma a ɗaura mishi a wannan tasha namu. Mun gode. Ga mai saƙo na gaba. Salamu alaikum, Dr. Malam Hassan Malam daga jamhuriyar Nijar. Ina so a aika wannan saƙo na wuda a watsa shi bisa wannan tasha mai albarka, bisa wannan hanya. Na farko dai ga matsayina na ciwon ɗan Nijar wanda mun ka yarda da yanci, wanda mun ka yarda da ciwon bauta ciwo ce wanda bai da magani. Saboda haka ciwon Allah ya kawo mana canji cikin yardarsa da iyawarsa, kuma muna hoton 'yan Nijar maza da mata da 'yan siyasa da kowa ban ɗiba kowa ba. Ina son su mai da kansu a hararun, ma'ana da larabci aya. Saboda haka kowane ɗan adam yana tashi da himmarsa kamar yadda tsuntsu yake tashi da hikikinsa. Kamar mai wani littafi da ake kira ta'alimu al-muta'allimu dariqatut ta'allum ya bada bayani, ya ce shi sani na hanyar sanar da mutum sani hanyar sani. To alhamdulillah akwai mutanen da an ka fita cikin sai dai yawo sun yi maganganun cewa a'a su suna can kamar abun bai musu daɗi ba. A'a, ita ƙungiya ana shiganta da sunan ƙasa ne kuma ana fitanta da sunan ƙasa ne. Saboda haka Nijar ta shiga kuma ta fita, ba ta fita bane saboda ta so fita. Ina son don Allah dan annabi mutane su zanwa kansu adalci. Babu ƙungiya ta duniya wadda ta yi wata ƙasa, ko wace ƙungiya ta, ko da majalisar ɗinkin duniya, babu ƙasar da ta yi. Mun san shekarun da za a ce a shekara kaza ga majalisar ɗinkin duniya, amma baka san shekarun ƙasar Nijar ba. Mun san shekarun sai dai yawo da an ka kafa ta. Kenan ƙasa ga yin ƙungiya ba ƙungiya ga yin ƙasa ba. Saboda haka lokacin da mun ka ba da hujjocin da sun ka ba su a hankalci a ilmance, saboda Allah da annabi a ce muku kamar ƙungiya ta sai dai yawo da ƙasa 15 kila ko 16 suke cikinta. A ce muku jirgin su ya lalace ba su samu sun ka zo ba, bai zamo abun dariya gare su ba, bai zamo abun kunya gare su ba, wanda ana ganin a ƙasa guda cewa kashi 75 na arzikin sai dai yawo a Najeriya gabashe shi. Nan tsakanin Nijar da Najeriya ko da a ce maka a'a babu jirgi, akwai mota karama daga iya ɗauka mutane ta kawo su sai cikin gari, ba abin da faru gare su. In dai sun wuce ƙasar Najeriya sun zo Nijar sai sun zo garin Yamai, babu wanda zai tare su. To sun ci ba su zo ba mutane. Mun yi ta jiran su tun daga cewa ran da abin ya faru sun ka dinga gwada mana rashin imani har ya kai wata 6. To ni an gare mu mun shiga ƙungiya da sunan Nijar da shugaban ƙasanmu, mun fita ƙungiya da sunan Nijar da shugaban ƙasanmu mai suna General Chani, kamar da an ka samu General Saini Kunci. Alhamdulillah, duk wanda ga ganin a'a saboda takardun sai dai yawo shi na ganin wai a'a da aiheta. Ƙungiya nawa akwai, ƙasa nawa akwai ba su cikin ƙungiyar, akwai ƴan ƙasar ta suna rayuwa. To wannan mutuwar zuci kada ƴan Nijar su zama da yusi, ma'ana mi adda yusi ba su da kishin zuci. Kenan saboda mutanen da a ƙasashen waje suna zaune don dai karti na sai dai yawo, don saboda a'a hudar da ake hudinta a baki na a aikaci ƙarya ce babu ita. Babu ɗan Nijar wanda zai tashi ya wace ga ƙasashen Afirka ba a karɓi kuɗi gare shi ba.
babu shi. Dukkan ƙasashen su duka ban dai ba ko guda ba. To saboda haka sun nuna ba su zakkuwa. Wannan abubuwa mun nuna musu a'a bai dace ba ne. Duk uba na gari shina ƙoƙarin hana tashin wuta ba shina zuwa kashin wuta ba ne. Duk uba na gari shina ƙoƙarin hana tashin wuta ba zuwa kashin wuta ya kai ba. Saboda haka mun fita ga wanda ga ganin sai dan takardun shi ne, to yana da hurumin shi zaman shi. In kuma ya kasance shina kishin ƙasar shi Nijar, ya komo Nijar in yunwa ga kashe mu ta kashe mu. Mu mun tabbata muku, na rance da Allah da Annabi, hadda takunkumin da an ka sanya, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun wadansu kasashe sun ce muna kamar da abin da shugaban kasan ya faɗi namu, dukkan su ba mai iya faɗi wata magana. Ka ce za ka yi yaƙi da mutane, abin da sun ka kulle ta ilimi sai ka warware shi. Wannan haɗin magana kaɗai yau in Allah ya sa general Allah ya karɓi rayuwar shi, muna roƙon Allah ya sa cikin aljanna Firdaus. Ni da kwatar Malam Hassan na yadda da cewa general namiji ne. Na yadda da ɗa ne wanda ya san ciwon ƙasar shi. Na yadda da ɗan adam na shina iya zamo ajizi wani shiya, shina iya zamo cikakke wani shiya. Amma maganganun da ya faɗi, mun yi shugaban ƙasa guda 10. Babu wanda zai iya zakwace ma zai hito biza bi shi karo da Faransa ko karo da kungiyar Turai ko karo da sai dai yawo, wai a ce wai a'a Mali ta samu na a'a Mali babu ruwanta da takunkumi, ita an samu ta nata, Burkina an samu ta nata, mu an samu na. Amma abin da ya dauka mana hankali, kasashen da adda mulkin soji babu waɗanda an ka ɗauki hankalinsu kamar Nijar. Saboda haka muna son ku yaɗa mana wanga, duk wanda ganin saboda takardun shi ne, to in shi na iya shi zaman shi. Takardu mun zauna a Saudiya, sai kana da aikin yi da ƙasa ga karuwa da kai aka baka iƙama ka zauna. Kenan takarda ta ce wani a'a wai ta izinin zama, ko muna ci sai da ko ba mu sai da rayu, doka ce ta ɗan adam. Kada mutane su muku wasa da hankali, babu abin da ga hana a baka ita. Babu shi ƙarya ce, babu shi ƙarya ce. Doka ce da an ka ce in za ka shigo da izini, in za ka zama ka zauna da izini. A doka ce ta kowace ƙasa. Yawancin mutane za su zakwa ɗauki mutanen mujahilai suna son su mutu a hankali. Duk wanda ya kasance a'a ya shiga cikin ƙasa, an ce shi samu izini na shiga, shi ake kira duhulu wal izinu. In za ya zama da wata nawa za ya zauna ko da shekara nawa, in ya kasance za shi zai samu izini don ka mai wulakanci, ba shi da halaka da sai dai yawo. Wace halaka gare shi? Duk kasashen da muke zaune cikin duk duniya cikin sai da yawo suke. Faɗa min ƙasar da babu wannan takarda ta izinin zama. To saboda haka muke son ku aika mana wannan sako, ƴan Nijar su tabbata cewa Allah ya kawo lokacin da ba a yi baya. Ba a yi baya, kuma sojoji dukkan ɗan Nijar ɗin da ya taso zai kawo fitina. Abin da muke fata ga sojoji su yi ƙoƙarin su kare da shi. Imma mai mulki ne, imma mai kuɗi na, imma malami ne, su sa ido sosai, balle ɗan wata ƙasa. Muna roƙo ga General Chani, shi ma Allah da Annabi ya tabbatar da ba ahuwa ga wanda ce zai ci amana ƙasa. Babu ahuwa ko tare da shi yake, ko ɗan cikin shi na, in yance zai ci amana ƙasa, su zarce mai hukunci na kisa, gobe wani ba shi. Sai an yi ma a huta lafiya.